Ok, na samu naira 10,000 a cikin wannan application, kuma idan kana yi kai ma za ka iya samun sama da naira 20,000, 30,000, 50,000 cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Ok, idan kana so ka samu wannan kuɗi ka biyo mu a cikin wannan bidiyon. Idan yau ne farkon shigowarka da Allah ka taimaka da alamar subscribe. Ok, so assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon namu na yau. A yau mun zo muku da wata sabuwar hanya ne wadda za ka ringa samun kuɗi cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba, kuma ka withdrawing ɗin kuɗinka a take a wajen da zarar ka gama yi musu aiki cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Kuɗaɗe ne za ka iya samun sama da naira 10,000, 20,000 har 50,000 har 100,000 idan za ka iya. Ok, da Allah idan yau ne farkon shigowarka cikin channel ɗin tamu ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Wannan shine zai baka damar samun bidiyon mu na gaba idan mun ɗora. Mun gode, mu shiga mu fara bidiyon. Ok, da farko ana da buƙatar ka sauke wannan application a cikin wayarka kamar haka. Gashi nan da zarar ka sauke shi kamar haka za ka danna shi kamar haka. Ok, da zarar ka danna shi kamar haka kun gani ni ya kawo yanzu ga aikin nan nawa da nake yi. Za ka musu inviting ne na mutane, gashi nan. Da zarar ka shigo za su baka naira 1,400 da naira 50. Za su baka shi kyauta. Idan kuma ka tashi abin da za su ce ka buƙata, za su buƙaci ka musu reference ɗin, za ka nemo musu mutane guda 6 ne. Ok, za su baka naira, za ka nemo mutum guda 6 za su baka 500 da naira 50, gashi nan na zagaye musu. Ok, da zarar ka yi za su baka 2,000. Idan kana haka da zarar kana buƙatar mutane guda 6 za ka haɗa kuɗinka, za ka dinga yin withdrawing ɗin kuɗinka lafiya ƙalau cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Wannan abubuwan na yi kuma na ƙare, inda zan yi withdrawing zan yi withdrawing ɗin ne tunda na yi withdrawing a kan shi over da yawa. Ok, zan ajiye muku link na wannan application ɗin a ƙasan description na wannan bidiyon. Da zarar ka je ka danna shi zai kai ka sai ka je ka yi register. Idan kana so ka register ɗin abin da za ka yi shine, ok, bari na nuna muku ni link ɗin nawa da na tura cikin WhatsApp nawa kamar haka. Zan nuna muku yadda za ka yi register na shi ne. Ok, idan kana so ka register na shi kamar haka, yanzu ba gashi na shigo nan ba, za ka taɓa link ɗin ne, gashi nan wannan link ɗin. Gashi nan da zarar ka taɓa shi kuna ku zan ce zan ajiye muku shi akan description na wannan bidiyon. Da zarar ka taɓa link ɗin kamar haka, ok, za ka danna Chrome ɗin da ya baka, za ka danna browser ɗin da ya ce ma ka yi join da ita. Mu yanzu za mu join da Chrome ne. Ok, za mu danna kamar haka. Ok, da zarar mun danna kamar haka za mu jira shi zai yi search. Sai gashi nan zai fito zai yi search, sai mu ƙara dannawa. Ok, gashi nan yana yin searching. Da zarar ya kama fuska kamar haka, gashi nan zai ce ma, gashi nan kun ga hotona ma akai saboda nawa ne, gashi nan hotona akai. Zai ce ma ka danna, sai ka danna wajen da aka sa get gift ɗin nan, gashi nan da aka sa gift ɗin nan za ka danna kamar haka. Da zarar ka danna shi zai fito ma da wajen sa number a nan wajen. Ok, da zarar ka sa number ka a nan wajen, gashi nan sai ka saka number kamar yanzu bari mu saka number mu. Ok, shi ne number na kenan. Abin da za ka yi shine sai ka danna submit. Da zarar ka danna submit kamar haka, ok, za ka jira shi sai ka danna wajen da aka sa open, sai ka danna kamar haka. Da zarar ka danna shi kamar haka, ok, za ka ɗan jira shi saboda network. Gashi nan zai kai ka cikin Play Store naka kamar haka. Da zarar ya kawo ka cikin Play Store naka kamar haka, ok, sai ka yi installing ɗin shi, ka sauke shi akan wayarka. Da zarar ka sauke shi akan wayarka sai ka mun magana, zan ajiye muku lamba na sai ka yi register na shi ma kawai, ba sai na nuna muku yadda ake register ba, kun iya register abubuwa. Da zarar ka yi register na shi, ok, sai ka je ka ɗauki link ɗinka kai ma ka dinga rarraba mutane domin kai ma ka samu naka. Ok, mun gode da ziyartar wannan tasha tamu ta 2K 2021 TV. Da Allah idan bidiyon namu ya burge ka taimaka ka danna mana alamar like, ko idan yau ne farkon ziyartar ka cikin wannan channel tamu, da Allah ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Wannan shine zai baka damar zarar mun ɗora bidiyo YouTube za su sanar da ku. Mun gode. Idan bidiyon namu ya burge ku, da Allah ka danna mana alamar like, kuma ku share 'yan uwa da abokan arziki su ma su gani su amfana. Mun gode. Mu haɗu a bidiyo na gaba.